Ethics a aikin jarida na nufin ƙa'idoji da ɗabi'u da ke jagorantar ɗan jarida wajen tattarawa, rubutawa da yaɗa labarai cikin gaskiya da adalci. A takaice dai, ethics suna taimakawa ɗan jarida ya san abin da ya kamata ya yi da abin da bai kamata ya yi ba, da kuma yadda zai kare mutuncin sana'ar aikin jarida da samun amincewar jama'a. Wasu daga cikin ethics a aikin jarida su ne gaskiya. A nan ana nufin ɗan jarida ya tabbatar da sahihancin bayanai kafin ya wallafa su. Sai adalci. Adalci shine baiwa ɓangarori daban-daban damar bayyana ra'ayoyinsu da kuma 'yancin kai. Wato kada ɗan jarida ya bar son rai, kuɗi ko matsin lamba su rinjayi aikinsa. Sannan ana so ya amince da kuskurensa kuma ya gyara. A dai ethics ɗin akwai kare sirri, wato yana da kyau ɗan jarida ya mutunta sirrin mutane ko waɗanda suka bashi bayanan da yake bukata. Sannan ya kauce wa yin labari domin ɓata wani suna da gangan. Akwai waɗanda suke tambayar wai shin ma a ina aka samu waɗannan ethics ɗin na aikin jarida? To hakikanin gaskiya dai ba mutum guda ne ya samar da ethics na aikin jarida ba. Ƙa'idojin sun samo asali ne daga masana aikin jarida da ƙungiyoyin 'yan jarida da makarantun koyar da aikin jarida da hukumomin da ke kula da aikin jarida a ƙasashe daban-daban. Misalin irin waɗannan ƙungiyoyi akwai irin su Society of Professional Journalists (SPJ), akwai irin su International Federation of Journalists (IFJ). A Najeriya kuwa akwai Nigerian Union of Journalists (NUJ) da Nigerian Press Council. Duk waɗannan suna da ƙa'idojin aikin jarida da suka samar. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyar mu, ma da shiri na gaba.